Labarin wani alƙali mai hikima. Littafin abokin fira kashi na 1 wallafar Dr. Muhammad Mansur Ibrahim Sokoto wanda ni Muhammad Zaharuddin Usman na karanta. Labari na 29. Alƙali mai hikima. Wani inyamuri ne ɗan kasuwa yake ba mutane bashi da ruwa. Duk wanda ya kasa biya sai ya lafta masa tara wadda bai iya biya. Idan ya kasa biya sai ya saye gidansa ya mayar da shi ɗan haya a cikinsa. Wata rana ya ba wani mutum bashi sai ya ce masa, idan ka kasa biya zan yanki kilo 1 daga cikin naman jikinka. Saboda talauci mutumin ya haƙura ya amsa. Da lokaci ya yi kuwa cikin ikon Allah sai ya kasa biya. Inyamur kuwa ya ce, da wa Allah ya haɗa ni ba da kai ba, kaya sai wurin alƙali. Da aka zayyana ma alƙali labarin sai ya yi umarni a kawo wuƙa kuma a kawo sikeli. Ya ce ma inyamuri ya zo ya yanka namansa bisa sharaɗin da aka yi da shi. Ya ce, amma fa kilo 1 zai ɗiba a yanka guda. Idan ya wuce kilo 1 ko ya kasa sai shi kuma ya yanka daga jikinka ya cika. Da jin haka sai inyamuri ya zabura ya ce, ranki dade alƙali, na yafe masa.